tsangaya. Na bude taska dole ne in taka rawa a gabanka don gaba na shafta. Ai za ka yi murmushi na rike ka a raina ba na wariya. Juyo in yi murna don kanka tona na rike ka amana fuska ta nuna. Dandalin nan kowa ya sani ni ce matar ka tsangaya. Dole ne in tashi zaka duk na kwashe dindini na lashe komai na rushe. Na hayyace lallai babu wanda nake so sai dai kai daya. Dan da shishin yaro kai nake sauraro da fahimta dauro zan je in roro a gidan kai kawo ni zubai na tina dauka na yuriya. Yan matan duniya kun sana a hanya ni na jin kunya yaya zan karya dole ne in juyo duk wata na kalla sai na dariya. Wani ko sai wani, wani sai dan wani, kaka dan wane ne. Kwariya ta bi kwariya in taho a kushi kun san ba ta moriya. Wadda ma shashanci rabu mai adalci shi ya kagi talauci har yayo mawadaci. Yaya zan koma guri guda ina kyama har da kushiya. Ku saurare ni don ba ku bayani matsayin ku gare ni sai kun yabe ni. Ni burina a ce da ni duk in aure ku da daya. Kalle ni da kyawu ji da sha mai kyawu sutura mai kyawu yar baba da kawu yar dangi ce ta ko'ina mu muke yin mulki gaba daya. Magana zabbarta shawara mai tabbata in ka je ka huta a gida ka kwanta sai dai na gari gaba da ya ka rike mai sanka rayuwa. Wace ce fari ko in zaɓi ta fari shine alkhairi lamarin jabari shi yake yin komai dukan hukunci Allah shine zai iya. To ni ce fari hali ce fari daga ya abu fari lamarin jabari na bar wa sarkin nan wanda yi ne ko gaba daya. Ayi lale lale